Wani kudirin doka da 'yan majalisar wakilan Najeriya 60 suka ɗauki nauyin gabatarwa da ke neman sauya tsarin mulki don mayar da ƙasar kan tsarin Prime Minister daga tsarin shugaba mai cikakken iko ya haya karatu na biyu. Yayin da suke gabatar da kudirin a zauren majalisar a makon jiya, 'yan majalisar waɗanda suka hada da na jam'iyyar mai mulki ta APC da kuma 'yan jam'iyyar hamayya ta PDP sun ce tsarin shugaba mai cikakken iko yana laƙuma maƙudan kuɗaɗe da suka kamata a kashe su don yi wa 'yan ƙasar aiki. Suna so kudirin ya zama doka nan gaba kaɗan, sannan a soma amfani da tsarin Prime Minister a Najeriya a shekarar 2031. Najeriya ta koma tsarin shugaba mai cikakken iko ne a shekarar 1979 wanda ƙasar ta kwaikwaya daga ƙasar Amurka, amma kafin lokacin ta kasance tana bin tsarin Prime Minister ne. Bari mu duba bambanci tsakanin tsarin shugaba mai cikakken iko da tsarin Prime Minister, irin wanda ƙasar Birtaniya take bi. Babban bambanci tsakanin tsarin presidential da parliamentary shine karfin ikon shugaban gwamnati, kamar yadda Dr. Abubakar Kari masanin siyasa kuma malami a Jami'ar Abuja ya bayyana mana. Jagoran jam'iyyar da ke da rinjayen kujeru a majalisa shine yake zama Prime Minister, wato sai Prime Minister ya fara zama dan majalisa kafin ya zama Prime Minister. Kazalika Prime Minister yana zaben ministoci ne daga cikin 'yan majalisa. Wannan yana cikin dalilan da suka saka ake ganin tsarin Prime Minister ya fi sauƙin kashe kuɗi wajen tafiyar da gwamnati. Majalisa ce ta fi ƙarfin iko a tsarin Prime Minister a cewar Dr. Kari. A ɗayan ɓangaren tsarin shugaba mai cikakken iko 'yan ƙasa ne ke zaɓar shugabansu kai tsaye. Kazalika ministoci ba daga cikin 'yan majalisa ake zaɓo su ba. Shugaban ƙasa ne ke zaɓar ministocinsa da kansa, amma sai majalisa ta amince da su tukunna. A wannan tsarin na shugabanci, shugaban ƙasa yana da ƙarfin iko sosai, musamman ikon naɗe-naɗen mukamai. Masanin siyasar ya ce, a tsarin Prime Minister, rushewar gwamnati abu ne mai sauƙi, inda za a iya sauke Prime Minister a zaman majalisa saboda gwamnati ta ta'allaka ne kacokan akan majalisa. Yayin da a tsarin shugaba mai cikakken iko, rushewar gwamnati yana da wuya saboda matakan da ake bi kafin hakan ya faru. Sannan a tsarin shugaba mai cikakken iko ana da ƙayyadadden lokacin da ake gudanar da babban zaɓe. Yayin da tsarin Prime Minister za a iya kiran zaɓe a kowane lokaci idan ana buƙatar hakan.